abu na farko da mace za ta sa maranta ta zauna lafiya game da namiji ko shine namiji ba zai taɓa iya zama completely honest to you akan alaƙar shi da wasu matan ba. In baya yi ba wai na ce kowa yana alaƙa da yana harka da wasu matan ba, amma dai kada ki taɓa tunanin, domin akwai matan da yakan surprising din su ɗauka mazan su ko samarin su ai su ba sa kula wasu mata ko kaza sai kuma sun ga wani abu sai ya riga ba su mamaki. To ki sani kawai ki ɗauka cewa shi namiji yana son ki, yana son ki, wannan shine matsalar ki, amma yana magana da wasu matan, wannan wata matsalar ce daban. Domin gwargwadon da kika ɗauka wai shi ɗin honest ne kai tsaye da ke, to gwargwadon da ma baki san waye namiji ba. Kamar yadda mace akwai wasu abubuwan da in ka ɗauka game da mace ka ba kanka wahala, to haka shi ma namiji in kika ɗauki wani abu, in kika ɗauki wannan game da shi kin ba kanki wahala. Ba wai na ce akwai namijin da gaske bai kula wasu matan, irin kawai ke kaɗai ce, amma dai kowace mace ta sa ma ranta cewa in dai ɗa namiji ne to idan ya so ya alaƙa da wasu matan zai yi. Son ki ba zai hana shi ba, kasancewan ku tare ba zai hana shi ba, dan ya aure ki ba zai hana shi ba. Kawai sai dai Allah ya baki sa'a kin yi gamau da katar kin samu wanda shi bai da interest akan wannan. Kuma samu wannan a ranki sai ki zauna lafiya. Akwai wanda na sani irin couples ne kuma very loving couples haka, amma ba ruwanta, za ta ga budurwar shi ta mai chat ta ce mai mawanci ta ma magana, irin ta san yana da 'yan mata, ba wai ba ta da kishi bane, amma ta san cewa a matakin da yake a rayuwar shi ba za ta iya hana shi kula wasu ba, to sai suka zauna lafiya. Fahimtar haka game da ɗa namiji shi kin rage ma kanki 70% na matsala.